Like yeah. Ah, ai ai dama daga nan ne. Allah ya sa ba tafiya muke ba. Allah ya taimaka. Gaskiya. Wayannan nan wurin ne. No. Eh. Daga can ne wayannan coaches din. Wayancan sun wuce normal. Mu ne dai daga nan wurin. God save the day. Allah ya taimake mu ba tafiya ake haka. Yeah. This is our line. Yes. Wannan ne hanyar mu. See, we're supposed to follow this way. Zaki jin haka ba zaki ki dauka akai zai fi miki sauki ko kuwa ko kuma yawa better. No. This was our track. This is supposed to be our track. So he missed the track. From that place, yes. He missed that. Oh. Allah ya taimake mu gaskiya. Da gudu ake da sai dai mu je mu ara mu cin.